Wallahi tallahi mata kuna bawa kanku wahala. Kuna ɗumama kanku, kuna sama kanku ciwon kai. Kuna ba ma kanku fiba ban san akan me ba. To menene idan mijinki ya ga ƙawarki ya ce yana so? Me a ciki? Ai idan ƙawance ya kai ƙawance a zauna tare hajiya. Ni na ɗauki duniya da sauƙi. Idan har za ka iya min rashin mutunci zan iya maka rashin mutunci. Idan har za ka iya min mutunci zan iya maka mutunci. Idan mijina ya zo min da shawarar zai auri ƙawata, wallahi zan ce na gode wa Allah, Allah ya tabbatar da alheri. Idan na ga zan iya zama mu murzaki shi in zauna mu murzaki shi. Idan na ga ba zan iya zama mu murzaki shi ba sai in bar mata mijin in je in auri ubanta. Ko kuma in bar mishi gidan in je in auri yayansa ko in auri ogansa ko in auri amininsa. Aure ne ai. In har za ka iya rashin mutunci ni ma zan iya rashin mutunci. Me a ciki? Sai ku ringa sawa kanku ciwon zuciya kina ihu kina waye waye a'a. Idan na ga in zauna, in zauna. Idan na ga ba zan zauna ba, in tattare na waya na in ƙara gaba. Sai ki bar su tare, ke ma ki jiƙa mai rashin mutunci. In har mutum zai iya cin mutuncin ka kada ku manta. Duk wanda ya miki kayan kara wallahi wallahi kuma sana itace. Wanda ya tsuguna ya gaishe ka kwanta ka gaishe shi. Wanda ya tsinka maka mari ka masa tsirara. Ai harkar duniya ce cuɗe ni in cuɗe ka. Idan ka karta min rashin mutunci in karta maka rashin mutunci menene a ciki? Waye a ciki? Babu wani abu. In har kana ganin zaka iya neman ƙawata ka aura, ni ma ko zan iya fita daga gidanka in je in auri amininka. What's the big deal? I don't understand. It's very simple. So ku daina ɗumama kanku. Ko kin yi hayaniya, kin yi zage-zage, kin ci mutunci, ana iya komawa baya aje ana yi. Idan namiji ya sa ma ido a cikin danginki ko cikin ƙawayenki babu wani hayaniya, kana suka aura mana. Me a ciki? Saboda ko ihu zaki ko ciwon zuciya ko ki ci mutuncin waye ki ɗaga ma kanki kawai ki bawa kanki hypertension a iska a wofi, wallahi sai yayi abin da ya ga dama. Dan akwai namijin da ya iya neman mata a waje, akwai kuma namijin da ya iya neman matan cikin gida. To idan kika samu akuya wato taure bunsuru nake gaya miki, zaki international a cikin gida zai nemi mata. Idan ya nemi mata a cikin gida kika ga zaki ya haƙuri da shi ki iya haƙuri da shi. Idan kika ga ba zaki ya haƙuri da shi ba ki fita. Domin duk namijin da ya san darajar matarsa a waje yake neman mata kuma baya taɓa bari matarsa ta sani. Baya taɓa nunawa. Amma namijin da bai san darajar matarsa ba a cikin gida yake neman mata. To idan ya fara daga cikin gida babu wanda ba zai nema ba ko uwarki idan ba ta yi nisa ba zai iya neman ta saboda akwai akuyoyin maza. Sannan mata akwai masu cin mutunci. Akwai wata mace wanda ta kasa samun nata, ta kasa neman nata namiji sai idan ta ga mijin ƙawarta lokacin ne za ta san cewa ta iya siddabaru, ta iya kurkusa, ta iya gulma, ta iya yauƙi sai kiga tana neman ta karɓa. Me a ciki? Ai ni daman an koyar da ni a gidanmu iyayena sun koyar da ni idan na gaji da riga in ba wa wanda ba su da shi. Saboda haka ba wani abu bane. Idan har tana son sai ki ɗauka ki bata. Ai daman duk wanda ke ta aure mijinki kin taimaka mata. Tunda bata gani ba bata iya neman nata ba sai da ke kika samu kika aura sannan ta zo take ta ta samu. Wallahi bismillah. Ai mai sa'a ne mai daraja ce kuma akwai mace akwai muna mata. Saboda haka me wani abin ciki? Wallahi tallahi kada ki daga hankalinki idan an ce wai mijinki zai auri ƙawarki. Sai aka yi yaya. Bismillah. Ai da mun mace zai auro. Tunda mun tabbatar da cewa mazajen mata 4 ne. Sai aka yi bismillah. Amma idan har zaka iya cin mutunci ka tabbatar da cewa ni ma zan iya ci maka mutunci. Wannan a rubuce yake. Babu gudu wallahi bana tsoro. Ko yanzu bismillah a shirye nake daidai. Ina ga zan iya ɗamarar yaƙi, ina ga ba zan iya ɗamarar yaƙi ban ɗauki jakata in ƙara gaba. Ni ma in je in ji ƙanawa rashin mutunci. Shine yayi wannan in zaka iya haƙuri, in ba zaka iya haƙuri ba simple and short. Hafsat zaki sunana.